makaranta. Rayuwa ta karantar da mu cewa duk abin da yake ɗorewa sai an sha wahala ake samunsa. Duk abin da aka same shi da sauƙi kuwa ya fi saurin kuɓucewa. Da shekara 40 ake ce maka baba, da su kake yin furfura, ganinka ya fara ragewa, lafiyarka ta fara ja da baya, da su kake gano daraja da matsayin naka iyaye. Idan ka yi 40 ya dace ka sake nazarin rayuwarka, ka shirya da Ubangijinka, ka nemi gafaran zunubinka, sannan ka gyara aikinka. Allah ya ba mu ikon gyara. Duniya kamar inuwarka ce, duk inda ka tafi za ta bi ka, amma idan ka tafi nemanta za ta riƙa gudu, kuma ba za ka taɓa cin mata ba.